Wannan kenan, zan koma in nuna muku wani offer ɗin kuma still da ya kamata ace mun fahimta. So yanzu kamar nan gefe, nan wurin category nan in ka taɓa shi, kun ga an ce gashi akwai offer mai games wanda zaka playing game ne. Akwai offer da zaka kalli bidiyo, akwai offer da zaka downloading wani abu ga sunan ko zaka saurari kiɗa ko akan abin da ya shafi soyayya to kai zaka zaɓa. So wannan duka shine abubuwan da a nan wurin zaka zo ka da kanka ba sai an ce maka ba, zaka iya zaɓa. Ka tsaya ka dudduba abubuwan da kake so. Nan gashi mobile tap, MTN ne, Airtel ne, Smile MTN, Entel Glo ne ko wanne to. Nan zaka iya zaɓan wanda kake so. Let's say ɗauki MTN. Kun gani? So zaka zaɓi duk wanda kake so a wannan waje. Duk wanda kake so zaka mene? Zaka ɗauke sa. So wannan kenan. Wannan wuri sune wurare da zaka yi promoting. So amma ku gane yanzu wancan mun yi guda ɗaya. To amfanin da ya sa kullum muke gaya muku cewa ku tafi ku ringa sakawa a cikin paid work shine idan ka yi kaman guda ashirin, mutane ashirin ashirin yanzu misali, bari mu hau calculator, bari in baku misali mafi sauƙi. Yanzu wannan mun ce misali ɗazu akwai mai 0.32 times 20 mutum ashirin in suka yi kana da mene? $6. To ace $6 nan misali ka yi ƙilish ka yi guda biyar. Ka yi guda biyar ƙilinsa. So mutum ashirin ashirin sun yi, ka yi guda biyar mutum ashirin ashirin duka sun yi wannan guda biyar ɗin. To sai mu ce times 5. Kaga kana da $32 wanda muka ce yanzu misali 1630 times 32. Kaga kana da 52,000 me ya rage ka? So wannan kenan. Bari mu je mu duba wata offer ɗin. Bari mu je mu ga wata offer. My requesting has limit, public has limit. Bari mu ga public has limit. Public has limit. Right. Has limit. Allah kun lura yau ga wata mai 32. Bari in duba dai ƙasa ko da mu ga wata. Has limit. Public has limit. Na ga mai 32 nan na ɗazu ne wanda muka yi. So bari mu duba wata sai mu gwada yi a kai. Public has limit. Okay. Ina fata dai ba kuma ga wata 0.34. Kun gani? Public. Kun gani? Public unlimited wannan 2 clip za a yi downloading abu ne. Okay bari in duba na gefe. Public has limit. Bari dai mu ɗau wannan. Bari mu get link. Bari mu ɗauke shi. Bari shi ma mu yi promoting ɗinsa mu gani. So bari mu gani. Bari mu duba menene abubuwan da okay. Shi ma kun gani? Kun ga yana public. Kun ga yana public kuma 24 hours service. Gashi kuma unlimited. To wannan is good to go. Ina fata kun fahimta sai mu get link. Bari mu get link. Get link. Gashi nan get link. So bari mu kwafa. Mu select all. Bari mu copy. So sai mu finish. To bari mu gwada. Wannan kawai ina so in gwada muku ne. Muga shi kuma menene abin da suke buƙata. Okay. Shi ma ya ce a subscribing. Shi kamar kun ga subscribers fee ɗin sun ce naira 150 mun subscribing. In aka zo mutum zai yi kar ku manta nan wurin unlimited lalle
mutum ya on ticking ɗinsa. Kun gani ka on ticking yawwa sai ka confirming. So bari mu confirming mu ga wannan offer. Kun ga wannan offer, kun ga ba a cire mun ko biyar ba. Kun gani ba a cire mun ko biyar ba. Congratulations, wannan har na ci wannan kuɗin da ake ce da a bayar ɗin. Kun gani? Kun gani? Ce congratulations. So amma kuma da sauran rina a gaba saboda an ce 2 clip ne ba 1 clip ba, don haka za mu jira shi. Akwai aikin da suke so mu sake yi. Okay? So kun gani? Yanzu ya riga ya buɗo mana mene? Ya riga ya buɗo mana ciki. Shi kenan. Abin da kaɗai suke bukata mu kenan. Na ci wancan kuɗi da suka ce da su bayar. Kun gani? Saboda gashi sun samu congratulations, na riga na gama. Shi kenan fa. To yanzu ka samu mutum 20 sun yi wannan a cikin second nawa? A cikin minti 1 ko minti 2 ka samu wannan adadi na kuɗi. To amfanin zuwa shi Paidwork, amfanin zuwa Paidwork da muka ce ku je ku yi promoting, za ka iya saka wa'annan link ɗin sun kai guda 20. A rana akwai wa'anda su sukan hau dama domin a biya su aiki ne. Su yi aiki a biya su a cikin wannan Paidwork ɗin. To daman su sun hau ne purposely don su yi. Amma in kana yawan promoting a cikin WhatsApp ko kana promoting a cikin wani abu makamancin haka, za ka samu abun naka bai ba. Sai ka ga kana ta wahala. Na fata ka gane. Wannan mun riga mun gama, sun congratulating ɗinmu kuma kun ga ba su cire mun ko biyar ba. Kun ga ba su cire mana bai ba? Ba su cire mana ko biyar ba. Mun riga mun gama aikinmu. Nan kawai ina shiga wani shirme na ne. Mun riga mun gama mene? Mun riga mun gama aikinmu. Na zo mu da update. Shi kenan. So haka ake yi. To can mutane suna ga su damuwan su samu naira 50 suna yi muku aikin nan. Na farko aiki ka bayar kuma kuɗi ka biya zai maka wannan aikin. In aikin bai ma yi ba, ba zai ma ba zai ma kalli aikin naka ba. In dai aikin ka bai ba, ba zai ma kula ka ba. Na fata kun gane. So amma za su hau ne wurin domin suna buƙatar wannan aiki ɗin. Kuma su yi su samu wannan naira 50 da ka ce za ka bayar ko naira 100 ɗin, su burin su kenan su samu wannan adadi na kuɗi ɗin. To wannan shine abin da ake bi. Kai ma kuma ya fi maka sauƙi, ya fi maka kuma abin da ya fi dacewa da kai kenan. Akan ka zo kana ta sharing link, kana wani referring mutane har su gane ka. A'a. Malam in ka je can ka saka ka mancar da shi kwana 3 ka je ka duba. Sai ka zo ko ka duba balance ɗinka a statistic kaga kana da wurin dala 30, kana da dala nawa. To haka ake. Amma in ka ga kai kuma baka da kunyan ka je ka yi ta turawa, so za ka iya. Amma aka yi blocking ɗinka, kada ka biyo mu a support group ka ce mana gashi gashi. To wannan kenan. Wannan offer dole zan yi promoting ɗinsa. Bari in je draft na ajiye shi saboda na ga yana da sauƙin promoting. Na ga yana da sauƙi. Zan yi aiki da wannan offer ɗin gaskiya. Zan yi aiki da wannan offer. Na ga yana da kyau. So wannan kenan. Kun gani? So yanzu na ajiye guda nawa? Na ajiye guda 4 ga sunan. So wannan guda 4 sai in tafi can misali. Sai in tafi can. Sai na saka duka wa'annan guda 4 sai in ce kowane ɗaya. Wannan misali, duk wanda ya cika mun wannan zan ba shi naira 50. Duk wanda ya cika mun wannan zan ba shi naira 60. Duk wanda ya cika mun wannan zan ba shi naira 70. Duk wanda ya cika mun wannan shi ma zan ba shi naira 80. Kawai sai in bar shi a haka. Duk wanda ya cika nan sai ka ga mutum 20 sun cika. Nan sai ka ga mutum 15 sun cika. Ko kuma nan ya fi yawa sai ka ga mutum 30 sun cika. Nan da za ka ba naira 80 sai ka ga mutum maybe 40 sun cika. So ƙaramin kuɗi za ka samu a cikin wannan guda 4. Wani ma na san zai iya yin guda 10 a rana. Duk ka tafi can ka je ka saka mutane. Yanzu mutum ɗaya in ya zo zai cika wannan. Yana gama cika wannan zai zo ya cika wannan. Yana gama cika wannan zai zo ya cika maka wannan. A mutum ɗaya kawai ka ga ya cika maka guda 4, ya nema maka wurin dala 2. Mutum ɗaya kawai. Saboda shi damuwansa wannan naira 50 ɗin yake bukata. Yana buƙatar wannan naira 60 ɗin, yana buƙatar wannan naira 70 da wannan naira 80. Bai san kai me ka samu ba. To wannan shine hanya mafi sauƙi wanda kuma babu blocking. Abin da ya sa na fi dagewa akan kada ku bi hanya da za a blocking mutum shine ita blocking
in aka maka shi fa shi kenan ka tafi kuma duk abin da ka tara duk kuɗin da yake ciki ka yi asara kenan. To amma yanzu in ka biyo wannan hanya ka tafi can ka ba da aiki ba kai wa kanka kyashi ba, kamar ka yi advert ne ka zuba kuɗi a ciki mutane su yi maka aiki, shi kenan ka samu sauƙi. Amma in ka ce kuma wai za ka bi kawai komai a wuf to za ka je ka tura a wani group ɗin da za a yi blocking ɗinka ko kuma su yi reporting ɗinka. Suna reporting wa WhatsApp kuma za su reporting a can sai ka ga ID ka ya lalace. Saboda me? Yanzu wannan ID nawa ne, saboda duk wanda ya cika an san ni ne na yi kuma za su biya ni. To kai ma don haka kar ka yadda ka ce za ka yi amfani da wannan dama domin yin wani abu. To wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da ake biya a wannan, kuma kaɗan daga cikin advantage na paid work kenan, wanda insha Allahu ina ga mun yi bayani daki yadda za ka bi. Kada ka yarda ka zo ka yin wannan abun ba tare da ka duba me ba. Abubuwa guda nawa? Abubuwa guda uku. Na farko za ka zo nan gefe ka fara selecting Nigeria. Offer ka zaɓi na Nigerian offer. Sannan kuma abu na farko in ka zo nan shine aka ce mene? Ka selecting wannan ka kashe shi. Kun ga yanzu yana kashe, nan yana kashe. Saboda ba ma buƙatar masu Wi-Fi. Sannan nan in ka zo ka kai clicking ka duba limit ɗinka. Ka duba nan public has limit, ka kuma duba rating. Duk in baka ga wannan ba ka haƙura. Sannan kuma ka duba click nawa ne. So wayannan suna da matuƙar amfani a cikin wannan tafiya. So in dai har za ka na bincikawa kana duba wannan to za ka samu kuɗinka. Amma in har ba ka duba wannan kawai kai kowanne cikawa za ka yi to fa za ka ta aikinka ne ka ga ba a biyan ka, kana aikin banza. So wannan kenan. So bari in sake duba mana wata ko zan ga wani mai kyau. Ga wani zero kai. Wannan yana da kyau. Na ga da a ba da kuɗi wurin 0.36. Kun ga $0.36 kuma public has limit. Kun ga shi ma MTN ne 2 click. To bari mu sake yin wannan magani. Get link. View detail kai. Bari mu yi view details. Wannan ma zai yi kyau. To gaskiya ne ga shi ukun dare. Okay. Shi ma bari mu ga public 24 hours. Okay. About the promoted service. Okay. Games park ne. Okay. Bari mu get link. Bari mu yi mene? Bari mu get link. Gashin nan. Bari mu copy. Bari mu copy. Okay. Shi ma bari mu saka shi a nan. Bari mu paste din muga. Bari mu guda ɗaya. Kun ga yanzu da layi na yi wannan ma zan yi da layi na. To duka abin da ka cika da layinka shi ma za a baka. Wannan ne suke cewa take me back. What's happening? Take me back. Okay. To wannan open yana da issue a yanzu. Yana da issues a yanzu. Ba za mu yi amfani da shi ba. Wannan offer yana da issue a yanzu. Ba fa ba zai yi ba ne. Maybe sabon su ne ya sauka. So wai kai dole a cinye wannan. Wannan offer 0.56 kai gaskiya an cika ya to kun ga amma has the limit. Kun gani har unlimited ɗinsa. Public has limit. An samu issue da na samu mai 56 ɗin na ai da na more. Public has limit. To ga wani mai 36 public unlimited. Mai 33 bari mu ga. Bari mu ɗauki wannan magani. Bari mu gwada shi. Bari mu gwada shi. Ko shi suna da network. Bari mu get link. Okay. 24 hours. Bari mu get link. Select all. Okay. Ina fa ɓata lokaci na ina muku bayani saboda kowa ya fahimci yadda abin yake ne. Allah. Kowa ya fahimta.
Saboda yawan yin da kuka ga nake yi ina taimakon kaina ina yi ne ko kuma ina nuna muku yadda nake yi. To kare ba wai kawai ina yi ne don in samu kuɗin ko wani wannan ma yana da problem sama. Okay. Network ɗina ya fara bani issue to kun ga wannan yana da matuƙar kyau. An ce kawai join now. Gashin nan wai join now. Bari mu taɓa mu gani. Okay. Let me say 200 weekly. Transaction failed. Please try again. To ko data na ya fara ƙasa ne to kun ga wannan yana da matuƙar amfani. Wannan yana da kyau shi ma. Wannan yana da kyau. Wannan yana da kyau sosai. To wannan haka hanyoyin da ake bi. Zan duba menene problem ɗin sai na gyara. So duka wayannan abubuwan kafin ka fara tura wa mutane sai ka zo ka yi testing. Wannan testing da za ka yi shine mene ka zo browser ka yi testing ka ga ya ake yin abun saboda ka ji daɗin yi wa mutum bayani yanda zai maka shi da kyau da kyau. Ko da ka je Faithwork akwai wurin da za ka yi bayani ai ka ce ga yadda mutum zai iya cika maka wannan offer ɗin. So wannan ke nan. Wannan ina ga yana to in ka ga wannan ya maka irin wannan yana ba ka server issue to za ka samu website ɗinsu yana da matsala ne sai ka rabu da shi ka je ka duba wani. Akwai offers masu tarin yawa. Akwai masu tarin yawa ka je ka ta yi amma kuma kar ka takura kanka ka duba offer mai kyau ka yi abin da ya kamata. To a bidiyo na gaba za mu tsaya tashi daga daidai yadda muka tsaya zan nuna muku yadda ake promoting wa'innan link ɗin da muka yi copy. Zan gwada muku yadda za ka je ka jera shi a wuri ɗaya ko kuma ka je ka sassaka shi a cikin shi wannan Faithwork ɗin. So a nan za mu tsaya a bidiyo na gaba. In sha Allah za mu tashi daga yadda muka tsaya.